kisan da aka yi ma'ayatullah sai da alhamdulillah a cikin ramadana yanzu saboda Allah kaskanci ya ja wa mutanen Iran ba wai shi ba musulmi ba a'a mutanen Iran kaskanci ya ja musu ko ɗaukaka ya ja musu wanda ba su san shi ba sun san shi yanzu wanda ba su san shaja'an shi da jur'an shi da salaba din shi ba sun tabbatar an gani an zo an same shi malam ka tashi a karmakan lahu za a ɗauke ka za a kai ka wuri na ƙarƙashin ƙasa a ɓoye ka inda bom ba zai iya shafar ka ba ya ce raina ya fi na waɗannan yaran da muka tura sana yaƙi ne ni ba na tura su ni ne ƙa'idar saura a matsayina na ƙa'idar saura da harshen suna cewa rahobar a matsayina na rahobar ɗin al'umman ƙasan Iran gaba ɗaya ‘ya'yan mutane suna can suna yaƙi ni in ɓoye ce ba zai yiwu ba a jeho bom ɗin kuma aka jeho bom ɗin kuma ya samu shahada ɗaukaka ya samu dama imman nasar ne wa imman shahada kuma wannan shahadar na mara gaskiya ko a ruwa yake sai ya zufa a wannan lokacin da ake gudanar da bikin zana'idan Ayatollah Ali Khamenei Yahudawa watan ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila hankalinsu a tashe yake sakamakon tsoron abin da zai faru suke bayan an gama wannan jana'ida din a inda shugaban ƙasar Amerika ya fito yana cewa fa shi bai taɓa tsammanin cewa wannan mutumin kirki bane bai taɓa tsammani cewa mutanen ƙasarsa suna son sa ba yana matuƙar mamakin ganin yadda ya ga mutane suna jimamin mutuwansa watakan duk yanda zai yi ya ga ya lalata wannan mutumin duk yanda zai ya ga ya lalata ya haɗa rigima tsakanin gwamnatin ƙasar Iran da kuma al'ummacin ƙasanta sai ya ga bai samu wannan nasara ba kuma ya ga duk yanda ya yi ya ɓata gwamnatin addinin musulunci a ƙasar Iran bai samu nasara ba wanda ya ga cewa bayan wannan shugaba nasu ya mutu lokacin da ake bikin jana'idan birne sa ya ga gabaki ɗaya al'umman ƙasar da musulmai da wanda ba musulmai ba ya ga al'umman duniya manya-manyan jagororin ƙasashe na duniya suna ta halartar wannan bikin jana'ida kenan inda ya fito yana mamaki yana cewa shi ya yi da na sanin kashe wannan mutumin ba su so kashe wannan mutumin ba don haka su sun ɗauka cewa yana zalunta 'yan ƙasansa ne ai kamar yanda ake fitowa ake ɓata dukkan wani mulki na addinin musulunci da ake a kowace ƙasa ake cewa suna tauye haƙƙin mata suna zaluntar mata suna zaluntar 'yan ƙasashensu suna azabtar da mutanen ƙasansu wai duk yanda ake so a ɓata addinin musulunci wannan abin kawai ya isa nuna muku cewa fa duk ƙasan da ake addinin musulunci wallahi tallahi sun wuce ku ce wasu suna zaluntar 'yan ƙasansu babu wanda suka san darajar 'yan ƙasansu ma kamar ƙasan da ake addinin musulunci a cikin ƙasanta yanzu burin baku misali inda a ce ana azabtar da 'yan ƙasar nan za ku ga 'yan ƙasar sun fito su cincirindo akan gawa mutumin nan inda a ce ana zalunta 'yan ƙasar nan wallahi tallahi za ku samu 'yan ƙasar murna suke akan mutuwan mutumin nan amma ku kalle yadda suke kuka suke jimami ku kalle yadda miliyoyin mutane suka taru wurin gawan mutumin nan ku kalle yadda miliyoyin mutane suka halatta wurin sallan jana'idan wannan mutumin inda za ku tabbatar da cewa fa dukkan wani munafunci da ƙasar Amerika da Isra'ila suke sun san babu nasara akan wannan abun kuma a wannan lokacin tsoron abin da zai biyo baya suke bayan wannan jana'ida saboda na tabbata yanzu idan aka gama wannan jana'ida din to ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila za su ji da kyau a hannun ƙasar Iran saboda Iran an riga an fama mata ciwon da ya riga ya fara warkewa a zuciyarta watakan a wannan lokacin da aka fara zana'idan nan jimamin rashin mutumin nan ya ƙara taso musu a cikin ransu yanzu a cikin fushi suke a wannan lokacin a yanzu haka muddin ba a samu sasanci tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika ba bayan wannan jana'ida to tabbas ba ƙaramin munanan hare-hare ƙasar Iran za ta kai ma wa'annan ƙasashen guda biyu ba ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika ba za su sha da ƙyar a hannun ƙasar Iran wannan lokacin ba wasa ba sai dai mu ce kawai Allah ya ji kan wannan bawan Allah ya gafarta masa ga dukkan wa'anda suke buƙatar foreign account har yanzu muna buɗe foreign account ba mu dakata da buɗe foreign account ba sakamakon wasu da suka dinga mana ƙorafe cewa dan Allah kan mu dakata ko da a ce za mu fara training kan mu dakata da buɗe foreign account sakamakon su ma suna so su buɗe wannan account din amma ba su da kuɗi a wancan lokacin suna jira ne su samu kuɗi kafin a buɗe musu foreign account to mun ji ƙorafe ku kuma mun amince za mu ci gaba da buɗe foreign account kuma hasali za mu ci gaba da ma mutane training mun buɗe registration na training za a fara shi 10 ga wannan wata amma yanzu haka registration a buɗe yake ga dukkan waɗanda suke so su yi attending din wannan training namu za su yi min DM ta private ko su yi magana ta private ko a Facebook ko a TikTok ina ko ku ɗauki WhatsApp number na akan profile na TikTok ku yi magana direct insha Allah za a buɗe muku wannan foreign account din ko kuma in kuna so ku shiga cikin training ne za mu ɗauki number ku za mu saka ku a cikin wannan group din bayan kun biya kuɗin registration kenan
saka ku a cikin wannan group din wanda za ku koyi training gabaki daya. Duk wani abu da za kake bukata ka koye shi akan social media, daga yan comedy ne, daga masu bada labarai ne, daga wanda suke so masu fara yin content ne, da wanda suke ko suna da private account din sai sa su dinga posting video, duka zamu koyar da ku duk wani abu da kuke bukata. Yanda idan account ɗinka ma ya samu matsala zaka gyara shi da kanka, zamu koya maka. Yanda zaka samu followers da kanka ba sai ka biya wani ya maka promotion ba, zamu koya maka. Zamu koya maka lokutan da zaka dinga yin posting saboda bidiyon ka dinga tafiya viral. Zamu koya maka yanda zaka dinga handling din account ɗinka da kanka, ba sai ka dinga zuwa kana samun wani ya duwa maka ne, ya duwa maka, ya duwa. Kai da kanka zaka handle account ɗinka, kuma yanda zaka dinga posting bidiyon ka na tafiya viral. In bidiyon ka ya tafi viral tabbas zaka samu followers. Amma in kana posting kana samun viewer 200, 150, viewer 70, ba za ka taɓa samun followers ba ka sani. Dole sai ka tafi viral kafin ka samu followers. Wannan dalili yasa nake muku kuna buƙatan ku kai wannan training. Duk wanda ya sai yana da followers ƙasa da 5,000 tabbas yana buƙatar wannan training din. Masu follower 700, 500, 200, 200, 150, follower 100, follower 60, follower 300, follower 1,500, duk ku tattaro ku zo nan kuna buƙatar training din nan. Wannan training din zamu yi shi 10 ga wannan watan zamu fara shi, amma registration a buɗe ke, zaka iya fara registration yanzu. Kuma training din za a yi shi na sati ɗaya ne, a kwana 7 zamu yi wannan training din mu gama shi. Duk mai bukata ko a wata ƙasa kake a faɗin duniya zaka iya attend wannan training din, saboda mun kawo muku ƙarshen masu ansan kuɗi a hannunku da sunan promotion ba sa muku. Mun kawo muku ƙarshen follow for follow, ku dinga zuwa comment section din mutane kuna rubuta musu follow for follow. Mun kawo muku duk ƙarshen wannan abubuwa din. Yanda muke ɗaura bidiyo, kaga bidiyon mu mun ɗaura hoto anan, muna magana anan, ko mun ɗaura bidiyo a sama wannan, dukka zamu koya muku wannan abin. Zamu koya muku yanda ku dinga yin voice over. Kamar yin misali, bidiyo yana tafiya amma ko ba fuskan ka bane akai, amma ko muryan ka ne akan bidiyo yake tafiya. Shi ma zamu koya muku wannan abin gabaki daya. Wanda yake da bukatan wannan training din ko foreign account din da ake biya, to kawai ka mun magana direct ta private, insha Allah za a bude maka. A gaskiya mun yi Afirka muna cikin alkhairi dumu-dumu, kuma ba kowace ƙasa bace silan wannan alkhairin, ba ce ƙasar Najeriya. Wato ga wanda fa san me yake faruwa ba. A bana an yi iftifakin cewa a kaf duniya babu inda aka fitar da man da ake amfani da shi a jiragen sama face Afirka. Kuma Afirkan ma Najeriya, kuma Najeriya ma kamfanin Dangote, refinery din Dangote ya fi ko ina, ya wuce China, ya wuce America, ya wuce Russia, ya fi ko ina fitar da man da ake amfani da shi a jiragen sama. Wanda hakan ta sa kasar America da kasar UK da Faransa suka haɗa kai suka ce ya kamata wato Afirka ta ƙara ta ninka adadin fitar da manta saboda ya kai musu yadda suke so. Wato jama'a abin da yake so ku gane, ku mutanen ba za su taɓa barin Afirka ta huta kawai wanda suna ganin mu da irin wannan arzikin, like mu suna mana ganin kaman ba mu san me daɗin arziki ba, bai ma kamata ma arzikin ma ya zo a ƙarƙashin mu bane, su ne ya kamata ya zo a ƙarƙashin su. Wato jama'a mu gode ma Allah, mu gode ma Allah, Allah ya sa mu dace.